ina ka gansu? Ne muna wasa da Isa ne. Sai na ga daga dutse da kake a jeku. Ni ne na karɓa na kawo. Shin Falal ya san da mahaifinsa yake takarar neman aurenki? Ina fa. Me san ka shi ke yin lissafi da kai? Ke ina kallon wanda take bi na bashi ne, ka ta zo ta ganka. To ina soyayya ta. Ai na tanadar mata da guri mai kyau ne na ajiye ta. Ta yace babu yadda za a yi wani abu sai. To mallam magana ce fa ni ko? Karfan fana ce kadai a aljihu. Me yake damun ka ka zauna kai kadai anan sai ka man tunani kake ta. Damuna ce take damuna. Samun ta shine samun sauki a gare. Ina ka samu wannan kai ko? Wani dutse ne da gani a kofar gida. Zan dan matsar da shi a kan hanya sai na ga kuɗi. Ban ƙi ba gaba ɗaya garin nan kaf a tada garin nan akan ki. Zan je kasuwa ne ka ba ni sako. In siya ma wata mata kayan ni kuma sai kuɗin suka faɗi. Yanzu ta ce sai ta ɗauki mataki a kaina. Nawa ne kuɗin? Jaka 130. Ma a matsayina na namiji ni ya kamata in baki abu ba ke ya kamata ki bani ba. Duk wanda yake kudatawa iyaye ba zai taɓa taɓewa ba. Kaf karkaran babu wani mutum da ya kai ta sa'a. Zan yi duk irin abin da zan yi don na faranta mu. Haka ake son uba ya kasance. Zan iya tsigo raina in baki. Yaushe zan so ranka kuma bayan da ranka za a yi biki a bar izina ranar da mai doki zai koma kufiri. Sai da duk abin da za ka yi don Allah za ka yi. Mu je bari in bishin karbi canji. Malam ka bari ya kawo ko kayan miya. Kai babana ne dan tunda abokin mahaifina ne kai. Tare ce wacce take dauke da ciki wata 3. Ha ba, wata irin rayuwa ce wannan ko kunya ba ka ji? Ka za ke maka. Zunubi biyu ga na aikata kuma ga na zubarwa gaskiya ba zan iya ba. Ka ga mai wadara ta ka zagaye wurin kawata. La ilaha Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.